Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa da kowa na lafiya. Waɗannan su ne fina-finanmu na gobe Lahadi idan Allah ya so ya yarda. Akwai mahaifiya, akwai badakare maza, garwa, sannan da daniya, fito na fito, ɗimuwa, bajinta da dai sauransu. Sannan akwai sauran fina-finai na kamfaninnika da dama kamar da kamfanin Yusuf Zamani Records, Sultan King Factory, Mega Dub Studio, YCTK, Alhussan Records da dai sauransu. Sannan kuma ga mai buƙatar shiga group ɗinmu na VIP wanda za ka na samun fina-finai a kan lokaci ba tare da shan wani wahala ba, to ka ɗauki wannan lambobin namu ka yi mana magana, za mu gaya ma tsare-tsarenmu ka samu ka shiga kana kallon ka cikin kwanciyar hankali ba tare da wani shan wahala ba. Za ku na samun su ne a kan lokaci a kowane rana insha Allahu. Waɗannan lambobi da kuke gani su ne za ku iya yi mana magana ta cikinsu ta private ko ta telegram ko ta whatsapp insha Allahu. Za mu yi ƙoƙari mu duba a kan lokaci kuma mu ji buƙatanku in Allah ya so yarda.